amma sai ga mutum ɗan kasuwa ne ya ma bar ɗansa a gida kuma ya ɗauki yara suna masa aiki. Kamata ka ce in ka taso makaranta same ni a kasuwa, in noma kake yi in ka taso same ni a gona, in dai baya gona to yana makaranta. To ka shigaltar da waɗannan lokacin da za a je a zauna da abokai a kawo shawarwari me ya kamata a yi. Ya fara jin daɗi in ya ga mota mai kyau, in ya ga shadda mai kyau, in ya ga agogo mai kyau, in ya ga yarinya mai kyau, in ya ga gida mai kyau, duk wannan sha'awancen sun fara ratsa zuciyarsa. To baka dora shi akan wani tunani ba, sau zai ga wannan yaron ya ci kwalliya, shi ya zai yi irin wannan kwalliyar, ga wata mota ta wuce, ga wani daga nan sai an fara tunanin siyan babban waya da yadda za a yi rayuwa ta a ji daɗi, a huta, a ji daɗi. To kaga duk waɗannan lissafin idan mutum bai yi su ba, yaro ya shiga shekarar nan ta 15, kaga ya shiga cikin wannan. To daga nan har 21, kuma kaga a lokacin 'ya'yanmu suke tafiya suna cikin 21 ne suke haɗuwa a jami'a. Tunda kaga 6 series post system da muke yi, kaga an yi 6 a primary, 6 a secondary, kaga daga nan za a tafi university. Mafi yawa akan tafi university ne a 18, 19. So kaga an shiga shekarun mutum. To kuma a lokacin za ka ga duk samari da 'yan matan nan su suke haɗuwa a university. Gaskiya ne. A university nan ba doka. Wadda kusan shekarun ɗaya ne a lokacin, duka shekarun ɗaya ne. Duk ba mai wani tunani, ba wani mai lissafi a cikin su. Ana ko shi sa wanda suke da afkar miyagun tunani suke shiga jami'o'i a irin lokacin su gurɓata mai yara ta nan. Ake gaya maka ai anan ne ake kafa abubuwa guda 5 a cikin jami'a. Na farko kungiyar matsafa. La ilaha illallah. Da 'yan cultism nan suke shiga su je su kafa abin nan ɗinsu. Kungiyoyi na asiri da kungiyoyi na siyasa ma wasu tun daga nan suke fara lissafin siyasa, daga shugabancin makarantar suke fara lissafin siyasa. Sannan ne za a haɗu da 'ya'yan masu kuɗi da 'ya'yan talaka, da wanda an kafa club. Za ka ji an ce an kafa club na kaza ko na kaza ko na kaza, so da tunani ya fara shiga. To daga nan kuma za ka ga sun kafa, wasu ma daga nan suke fara tunani da su kafa wani abin sun fito jami'a, kuma ya dangana ga irin lecturorin da suke dauke da su. Amma tunanin addini nan zai fara zuwa maka cewa addinin da kake yi ya kamata ka ci gaba da yin sama ko ka bar shi. Wani irin tarbiyya aka yi maka, waɗanda ka haɗu da su wani iri ne, ga mata ga maza, ga wanda suka fi ka, ga wanda ka fi, ga masu ƙoƙari ga marasa ƙoƙari. Haka su ma lecturorin akwai maza akwai mata, ɗaliban ma akwai maza akwai mata. Sannan ga different department da ake da shi daban-daban, ga tunanin na ko ya zo da irin nasa, ga bambancin addini, ga na kabila, ga na sakafa na wayewa, ga na culture, ga na al'adu, ga na karatun, ga kuma burin abin da ake son a zama bayan an gama karatu. Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.